nunu sakinati wat tanwin. Kashi na biyu daga cikin kashin tajwidi a Qur'ani shine hukuncen nunun mai dauri da kuma tanwini. Wato yanzu ka karanta uzu da bismillah, yanzu kenan zamu fara dauka kuma tajwidi na karanta karatun shi karan kanshi. Shine zamu fara ganin ahkamun nunu sakina, hukuncen nunu sakina da kuma ainihin tanwini. Jama'a me nunu sakina? Ya kamata mu san nunu sakina, ya kamata kuma mu san me tanwini kafin mu faɗi hukuncen su. Na farko shine me annunu as-sakina? Muka ce annunu sakina hiya nuni sakinati tuthbitu lafzan wa khattan wa hiya ghairu mutaharrika. Nunu sakina wata nunin ce wadda take daukan dauri, ma'ana nunin ce haka sai a mata sukun kamar yadda na muku ita anan. Kun ga ta na yi ta da lakareja na mata dauri a sama. To irin nunin din wannan wadda ake ma dauri a sama a cikin Qur'ani duk inda ka ganta ita ke cewa nunun sakina. Malaji tuthbitu lafzan wa khattan. Tana tabbatuwa da furci a rubuce. Zaka ganta gatanan nun din a rubuce kana kallon ta kirikiri, kuma zaka ganta kuma gatanan an mata sukun in ta dauri kirikiri kuma zaka faɗe shi. Ma'ana ita nunun sakina za ka ganta nunun ce gata haka kuma da daurin ta a sama, kenan gata a rubuce. Wa lafzan kuma ana furta ta. Wato ita ana rubuta ta kamar yadda gatanan na muku ita gatanan nunun ga kuma dauri a sama. Malam yace wa hiya ghairu mutaharrika, ita kuma ba ta daukan haraka. Me haraka? Fataha, dhamma, kasara. Wannan harfan guda uku nunu sakina ba ta daukan su. Ba ta daukan fataha, ba ta daukan kasara, ba ta daukan dhamma. Ita kawai abu ɗaya take dauka shine sukun. Shine lafsansive vowel. Ba ta san wani wasali ba in ba sukun ba. To wannan nunun din da ake mata dauri a sama ita ke cewa nunun sakina. Duk inda ka gani a Qur'ani kaga nunun irin wannan an mata dauri a sama ita ce nunun sakina. Misali, min, kaga min, kaga nunin an mata ɗauri, min, to wannan nunin ɗin da muka ɗaure ta ke cewa nunin sakina. Ka riƙe, na ƙara baku misali, an, kaga wannan nunin, wanda ita ke cewa nunin sakina, an, wagga nunin da aka ɗaure ta ke cewa nunin sakina. Na ƙara baku misali, an'amta ta cikin sur alhamdu siratal ladina an'amta, kalli an'amta, kaga anan gurin ga nunun na an mata dauri aka ce an'amta, ba a ce ana amta aka ce an'amta. To wannan nuni take cewa annun as-sakina, mana nunin daurariya. Wannan jama'a ita ce nunin daurariya. Da haka nunin sakina sauki gare ta. Daga kaga nunin mai dauri a cikin Qur'ani sunanta nunin sakina. Me tanwini? Tanwini malam yace fa huwa nunu sakinati za'idatun tulhaqu akhir al-asma'i lafzan la khatta. Tanwini wata nunun ce wadda take qararriya, ma'ana babu ita ƙara ta akai. Tulhaqu akhir al-asma, wanda take zawa a ƙarshen sunaye a cikin Qur'ani, lafzan a furici la khattan ba a rubuce ba. Tanwini wani nunin ce ɓoyayya, ita kaga wani nunin sakina a zahiri take ga ta daurin ta kaganta. To amma shi tanwini na nunin sakina, tanwini wata nunin ce ɓoyayyen nunin wadda ake ƙara ta ƙarshen sunaye lafzan a furici la khattan ba a rubutu ba. In aka faɗi moɗin sai a ji ta, amma a rubutu fa babu ita. Kuma na nutsa da Allah ku santa, amma bari baku misali don ku yarda. Misali yaumin, kaga cewa nayi yaumin, kaga a ƙarshen na hudu ta nunin dala ina take anan babu ita. Ya fataha wawun sukun min sai mimun na mata ainihin kasara biyu, amma ce min, ashe anan a ƙarshe akwai wata nunin mai ɗauri wadda na faɗe ta a baki amma a rubutu babu ita. Isilin min kaga ana jinta amma babu ita, kenan kaga tulfazu wala tuktab, ana furta ta babu ita a rubutu. Yaumin, kaga da yace yaumin kaji nunin a ƙarshe amma akwai ta a cikin kalmar babu. Azimin kaji nunin a ƙarshe akwai ta anan babu, amma a furici fa an ji ta, kaga ɓoyayya ce. Wannan ita take ganin mu bin maganinta. Aljanan nunin ce, ita ana jin ta a baki amma a rubutu babu. Muhammadan
da Allah a kalmar Muhammadan ba ka yi nunun a ƙarshe ba ina take babu kaga ta ɓoyayya ce azizun ka ji nunun a ƙarshe ina take a ƙarshen babu hakimun ka ji nunun a ƙarshe ina take babu gafurun ka ji nunun a ƙarshe ina take babu to wani take ake cewa nunun ta nunun ita ce tanwini da haka yanzu da na bidiyo na ƙasa insha Allah inda zan bambanta maka to malam me bambancin nunun sakina da kuma wannan nunun din boyayya wadda ake jin ta amma ba a rubuta ta me bambancin su yanzu da na bidiyo na ƙasa insha Allah inda ainihin zan bambanta maka su insha Allah